kuma na maza ne shi kuma kamar inda ku gani shi kuma shine wanda muke cewa man ma'ana gwarzan namiji kenan gwarzan mutum kenan shi kuma zaka iya ganin sa shi ma kalolin itatuwa ne kala guda shida a haɗe muka hada su muka dake su muka tanajin su muka gyara su muka tankade su muka tanaje su ba dan komai ba saboda abin da ake cewa ainihin nufufa na namiji shi ba na bane ga mutanen da suke saurin inzali wannan suna da karancin sperm nasu ko kuma a daina ma shi awa gaba daya wannan ma yana rasuwa da ainihin karanci na sperm na dan namiji abin da zan yi faɗa ka shine duk da akwai wasu matsalolin da sanyin mara ne yake damun namiji yayi ka tutu ya mamaye saboda haka baya iya jin yana da karfi da kasashe da karsashinsa na yin abin na sauke mata haƙi a kansa to a'a akwai matsala kuma ta karancin ainihin nudufa wanda a turanci kuke cewa low sperm pressure to wannan magani da kake shi amfaninsa yana ƙarawa namiji ainihin ruwa na nudufa nasa da Allah ya masa kuma da karsashi da kuma baiwa da maza da karfi da Allah ya da halitta da Allah ya bashi wanda an aka amfani da shi akan yi amfani da shi a ruwan zafi safe dare har kuma ya kare wannan kenan